fina ni kullum na kasa. Kada shi Allah tai tsaye. Baba Tai tsaye. Laila Majanun kakka sa in zagi shugaban soyayya da duniya. Idan tausasa harshe shine abin da kake. Ni kuma a ƙauyen nan kowa ya sani kan faɗan bakar magana. Yanzu sai in ƙasa da kai in gaya ma bakar magana da har ka mutu ba za ka manta da ita ba. Eh? Ce shi. Shi ya yi mana. Ba na shi. Shi za ka shiga ne? Kin ɗauki soyayya kin makala wani wanda ba shi da ko sisi sai tarin magana ba abin da ya sani. Baba magana jari ce. Dan Allah baba ina roƙonka. Kar a da kira ba a gabana saboda an da ke ta zan iya mutuwa. Ni na yarda duk dukan da za a mata amun dubinsa baba. Saboda Allah mallaka min Rabi baba. Kan sata ganin ka a kofar gidan nan. Kuma nan da wata guda zan yi wa ƴata mutu. Wayo zan mutu. Ka mutu. Ka mutu na ce. Zan mutu. Mutu. Baba idan baka bani ita ba ko baba zan iya mutuwa baba. Ka mutu. Mutu. Ka mutu. Kuma ina gaya maka nan da wata guda zan yi wa Rabi aure. Baba wallahi baba har zuciyata baba zan mutu. Ka mutu na ce. Ka mutu. Wayo baba. An zo an ga bane mutuwarka. Baba Rabi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah na mutanen kawai na an ca mana. Wayo Rabi. Wayo Allah wayo Allah. A rayuwa sun fifita kuɗi da komai kuma a halin gaskiya so shine gaba da kuɗi. Ba damuwa wallahi ina son ki Rabi. Ina son ki Rabi zan so in mutu tare da ki. Duk duniya ba wadda na fi so irin Rabi. Wallahi baka Rabi. Allah sarki yaro. Allah sarki. Ubangiji Allah ya maka albarka. Allah ya saka gama da duniya lafiya. Yo Allah. Sai dai gashi banda kokobo. Kuma ni ba dan ƙarya bane. Kana ji? Zan so in ma abin da iyayena suke mu ma addu'a ita kaɗai ce. Ubangiji Allah ya sa yanda kamun addu'an nan. Allah ya saka gama da duniya lafiya. Ɗau hanya yaro. Rayuwa ba Rabi ba rayuwa ba ce. Allah ka azurta ni da Rabi. Allah ka bar Rabi. Mutane sai faɗa su. Sannunku. Rabi ta wuce ni kaɗai. Kuna ji? Kun shaida? Ku faɗa mu ji. Ku faɗa ni ji. Dan Allah. Baba. Bacci me kai yana? Akan wai baba. Aman ba wani abu bane kawai ina kwance ne ina ta sake-sake. Kasa ita rayuwa sai da sake-sake. Ba wani abu nake tuna ba a zuciyata illa Rabi. Shine nake so a taimaka a je a tambayo min aurenta. In ba haka ba baba zan iya sheka abar zamu. Kasan ni ba dan ƙarya bane baba. To ka mutu mana an ka mutu sai me? Ai ne wala mutu ka hutu ta gona. In ka mutu na huta. Me amfanin ka? Mahaukaci shi ne ka kwanta kana bacci kai baka san ka nemo ba. Ba ka mai taurin sisi. Sai ka zo kai bacci ba ka da kai shi ne kai daga zuciya sai Rabi shi ne kawai zancen ka. To bari ka je ga maka. Baban Rabi mun gaba shi ya sai mana a kasuwa. Mun yi rigin da ka san shi wawa ne. Ni kuma zuciya gari ne. Mun yi baran da shi abin da shi a gaya maka kar ka sake taka kuma gidansa. Idan ku ba zuwa sai na kaje saki ba kai ba. Me ka ce baba? Haba baba. Haba. Bayan me kai ka faɗa da baban Rabi? Bayan ka riga ka san abin da zai haifar? Haba ni ka cuce ni wallahi ba. Kai ba ne. Da kai da Rabi. Har abada ba kai ba Rabi. Kai yanzu kai ba ka da ko sisi ni ba da shi ba da shi. Kai za ka je ga maka. Yanzu kuɗi shine komai. Duk abin da ka samu na rayuwa na alheri sai da kuɗi. Shi kansa auren kake nema sai da kuɗi. Muhalli abun hawa ba abin da za ka nema sai kai kuɗi. Kuma shi da kansa amma ta kai. Sha mahaukaci. Shikenan. Baba. Menene? Ni kawai na yanke shawara zan shiga duniya kawai. To shi ke ɗan kuwa in har za ka dawo Allah dawo da kai lafiya. In kuma za ka dawo ba a can ka cika Allah ya ji kanka ubale. Aka za ka ce? Ƙwarai kuwa. Aka za ka ce? Wallahi ka ce. Ki daina kuka Rabi. Zan shiga duniya
Zan je in nemo kuɗin auren mu, kar ki manta da ni. Ba zan taɓa mantawa da kai ba ubale. Allah ya tsare. Allah ya dawo da kai lafiya. Ya tattabarar zuciyata. Kar ki manta da ni. Ki jira ni, kuma ba zan taɓa cire ki a raina ba. Hayya! Abin da ka talauci ubale. Da za ka ji ka dumu-dumu cikin kuɗi, rabin maman ta isa kai. Ƙaryar banza ƙaryar wofi, wa da cewa ya ke tattabarar zuciyata. Kai! Zo ki wuce ki tafi gida. Zo ki wuce mana! Baba! Ƙaryar banza ƙaryar wofi. Ke ma ƙarya yake, da za ki ji ki a gidan wani attajiri kina cin abinci mai daɗi kina goje baki da cinyar kaza ko cinyar ɗawisu. Manta za ki da shi. Maƙaritan banza maƙaritan wofi. Baba, ni ina gaya ma ko shi, ni ba ɗan ƙarya ba ne. Ubale ne baba. Ubalan? Ko baka ji ba? A'a, wata rana dai za ka kira ni Alhaji. Allah ya. A wani garin? A nan garin. Amma ba nan unguwar ba. Za ka tafi ko kuwa? Ye? Ai can banza wai a kira ka Alhaji. A ina zan kira ka Alhaji? Wai sai za ka yi kuɗin? Ka hanya ne sakat. Ba shi da ba sa dada. Da saki jin ka saki zuwa kofar gidan nan. Sai na buge ka da sandan nan. Wallahi yan labai wani babban al'amari ne yake faruwa a bayan gari. Yaya labari wasu ala wani babban dan siyasan kaga ya to kace in yi shiri. Ranka shi daɗe. Yan siyasa idan suka zo ba sa ba da abin da ya fi 50,000 ko 100,000. Sarkin yaƙi yana can tare da wasu baƙin matafiya sun tsinci naira miliyan 10. Kai! Kuɗin suna nan a cikin akwati jibge suna nan suna niyyar rabawa. Kai! Wallahi. Kai haba ƙarya kake dan kai matsiyaci. Kai ka san kuɗi kuwa? Kai miliyan 10 fa kuɗi ne ba. Bari in gaya maka miliyan 1. 100,000 su 10 shine fa miliyan 1. Kana nufin akai ta rubunawa akai ta har sai da aka tada miliyan 10. Wallahi kuɗin suna nan cike da akwati. Allah ne kadai ya san inda suka samu kuɗin nan. Miliyan 10. Wallahi miliyan 10. A bayan gari? A bayan gari sai ya isa. In ji dai babu wanda ya ga kayo gidana? Ba wanda ya sani. Shiga gidan shiga fito min da babur. Babur dina. Baka da fito. Allah ya baka da to. Kai daga ka tado Allah. Yau ni zan tuka babur din da kaina. Ka ji na ga maka. Ai ni nake tukawa duk inda zamu je in kai ka. To yau haka na ga dama. Da kaina zan tuka. Allah ya baka wurai. Abin direban ya tuka mana. Ka sha maki. Na ce yau da kaina zan tuka. Haka nake so kuma haka zan yi. Ku ji na gaya muku. Zan yi dan tattaki. Zan fita bayan gari. Kada wani shege ya sake ya biyo ni. Kun ji na gaya muku. Idan kuma wani ya sake ya biyo ni bayan gari to idan na dawo sai na idan mai rawani ne sai na tuɓe shi. Idan kuma zindiki ne dan iskan gari wallahi zai zamu cakuɗa da shi. Allah ya baka nasara. Ta damu da bashi. A da lafiya. Yau. Akwai wani kulumboto duk yadda aka yi da mai gari ya hanga. Ba shakka. Akwai kulumboto. Bari su dawo. Ka ga yana wannan azarbabin baya son mu ga abin da ke faruwa. Akwai kulumboto a ciki. To ma jima gani. Mu tafi zagi mu je. Ya kai shi dan mutuwa yaƙi sai barde yaƙi sai barde. Cire min wando na an kama ruwa. Na cire mata wando. Yaƙi sai barde da obi da Ina mu kullun zan irma wa mutum dalma aka. Ina mu kullun akwatin. Ina mu kullun yake. Ina mu kullun akwatin.